mai aiki to a jama'a salamu alaikum. Kamar da ka sani wannan shi muke kira President Commander in Chief of the Music Ruling Council Alhaji Dr. Prince Adam A. Zango baba, wato uba ne ga Big Show, mai gida ne kuma ga Big Show. Baya goya marayu Prince Adam A. Zango, you are highly welcome. Me za ka iya cewa game da abin da kaninka a ci gaban da ya samu yau? To ni nawa dama bai wuce fatan alkhairi ba da kuma ƙara ƙarfin gwiwa ga dukkanin waɗanda nake tare da su baki dai ba ma Umar ba. Wannan da ya nuna cewa Umar shi ya samu madafa wanda zai iya ci gaba da business ɗinsa daga nan har illa masha Allah sai ran da ya bar duniya zai iya ce zai canza ko kuma ya ƙare business. So dama ina jan hankali ga dukkanin abokan sana'a da kuma yara da suke tare da ni, ba wai mutum ya tsaya iya fim ba kawai. Ya kamata a ce kowa ya yi kokari ya hada da wata sana'a, saboda yanayin da aka shiga yanzu a cikin masana'antar kadai ya sai nuna mutane cewa business guda ɗaya ba madafa ba ne. Kowane irin business, ba wai fim ba, kowane irin business ya kamata mutum ya raba kafa ya yi kamar business uku wanda da kansa zai rika yin wannan business din, ba wai tare, ba wai ya saka wani ya rika yi masa ba. Saboda me duk yanda kake da mutum akan iya samun matsala wajen karar arziki wanda ba za ka sani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Dole sai ka sa kanka da kanka a cikin business sannan za ka ga cewa in riba ta zo da gaske ne, in ma faduwa ne ta zo, in ma asara ne ko karar arziki. Da haka ina yi wa Big Show fatan alkhairi. Wannan shago da ya bude wannan shine na farko, akwai guda ɗaya a Kaduna wanda insha Allah shi ma nan da 'yan watanni za a yi launching ɗinsa. Wannan takun farko kenan, ka san komai nama akwai basaja. Da haka wannan shine takun farko, akwai kuma basaja, ci gaban basaja. Da haka ina yi wa Big Show fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya yalwata arzikinsa, Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah Ubangiji ya sa waɗanda suke na baya su ma su samu daman da za su yi abin kansu ba tare da sun dogara da wani ba. Wannan shine fatan kawai da zan yi masa. To Prince Adam A. Zango, ko zan ɗauki wannan dama in ma wata tambaya ko shawaran da kake baya yawancin yaranka da abokanka na magana su nemi wasu business ba za su tsaya ga fim ba, ko yana da alaka da lokacin da kake cewa, ko lokacin da kake cewa wata ranfa za ka bar wannan sana'a, ko yana alaka da wannan? Ita wannan sana'a da ake yin ta ba barinta ake kwata-kwata ba, don ba a barinta kwata-kwata, saboda ita sana'a ce da ba a saka mutum dole. Ra'ayinka ne kake zuwa ka shiga, saboda haka idan ka shiga kuma tana da daɗi, tana shiga jini, tana zama addicted da mutum, to koya kake ko ka barta zaka ji kana so ka dawo. To ni ma ba barinta zan yi ba, amma dai tana da limits inda wasu abubuwan da nake a yanzu idan girma ya zo dole zan daina su. Misali irin su rawa, irin su sa kananan kaya, irin su wasu abubuwa dai wanda ba zai haifarwa da 'ya'yanka abu mai kyau ba. Dole idan ka gama yarinta ka girma ta zo kuma ka haƙura ka koma gefe ka fara yin abin da ya shafi irin mutanen shekarunka, ka bar yara kuma su ci gaba da su kuma yarintan, saboda wannan lokacin nasu ne. 'Yan matan da suka taso ma suke kallo a wannan lokacin sa'anninsu ne. Mu sa'anninmu sun girma, su ma za su so su ga abin da muke muna yi daidai da na shekarunsu. So ba barin harkar zan yi ba, amma dai kamar yadda na ba da shawara, ni ma yanzu na raba kafata a cikin sana'un da ake, wanda da ni ma iyaka fim din kawai na tsaya, amma yanzu na raba kafata ina yin wasu business din wanda ba sai na faɗa wa mutane ba. A hankali idan na ci gaba da talla za su gane cewa business kaza da kaza Adamu Zango yake. Akwai kuma wanda ba ni nake yi ba, amma dai ina saka ido a kai. So ita harkar fim gaskiya daga nan har zuwa shekara 100 zan yi, sai dai idan bana iya magana ko tashi, amma ina nan a cikinta. Kawai da ya danganta da canjin yanayin abin da za ka fitowa a cikin fina-finai. Thank you very much Prince Adam A. Zango. Wanda kuka ji ni da shi yanzu shine Prince Adam A. Zango, kuma shine president wato na Prince Adam A. Zango wato Intervention Initiative.